Abuja sun koma sun fita gari kamata Hassan da Hussein ne bayan Kashim sai Babagana Kashim shatima da farfesa ta makar da Hassan da Hussein ne bayan Kashim sai Babagana yayin da dai dillan ta kayin dillan aka ma dillan za ta dillan
kashe nasara muka yi bayan kashin sai babagana bayan kashin sai babagana bayan kashin sai babagana kashin shati mu muna yaba aikin ka bayan kashin sai Allah ya kare cika maka burin ka bayan kashin sai babagana ya har gobe muna kan layin ka bayan kashin sai babagana kai ne sanatan sakiya karga bayan kashin sai babagana ya to ga ikram na Kano a tabe sake shiga barino babagana zai bannan mu magajin kashin mushetti ma barfe sa babagana umara wannan zabin daga Allah ne sai ta sake dira barino babagana zai bannan